irin mutanen da suna kallon ka ba a yi sa'a ba sai jikin ka kama rawa, duk ka kama ka rikici, ba su ce komai ba amma jiki suke gani kake kamar wani fada-fada suke maka ko da saboda kwarjini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana irin wannan kwarjini. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim fatil khatimi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu albarka, ina wa kowa fatan alkhairi a wannan lokaci. A tsokaci ne nake so in yi akan prof da ya je gaban Sheikh Ibrahim Saleh, yake cewa natsuwar da ya ji a zuciyar shi ya ji kamar yana gabar manzon Allah ne. Za mu yi tsokaci ne akan wannan magana. Wato akwai wasu ƙawa'id na larabci, akwai ƙawa'id na balaga wanda duk wani ɗalibin ilimi ko yau ka fara shiga sanawiya ya kamata a ce ka yi idirakin wannan maganar. Akwai abin da ake ce mashi tashbihi. Shi tashbihi abin da yake nufi, shi wannan malami prof tashbihi yayi akan da natsuwar da shi ya ji da natsuwar da sahabbai suke ji. Wannan in muka ɗau wannan nukutar, abu ɗaya za mu ɗauka shine shi natsuwar da ya ji a zuciyar shi da natsuwar da sahabbai suke ji a zuciyarsu. Ba wai ya kamanta Sheikh Sharif Ibrahim Saleh da manzon Allah bane. A'a, ya kamata mutane ɗaliban ilimi su gane ma tashbihin da shi wannan professor yake so yayi akai. A'a, tashbihin natsuwar ne fa, ba wai tashbihin manzon Allah da Sharif Saleh bane. Shi cewa ya ji natsuwa kamar yadda sahabbai suke jin natsuwa a cikin zuciyarsu. Ba wai ya ce ya ji Sharif Ibrahim Saleh kamar manzon Allah bane. Ba fa wannan ma magana ake ba, magana ake shi natsuwar da ya ji da natsuwar da sahabbai suka ji. To shi wannan ka'idar ta tashbihi da ya ce ya ji kamar, to a kowane yare akwai wannan ka'idar. To shi tashbihi a yaren larabci shine abin da ake ce mai taswir shay'in li shay'in, shine ka siffanta wani abu da wani abu. Ma'ana shi ya siffanta natsuwarsa ne da yanda ya san da ya je gaban Sheikh Sharif Ibrahim Saleh da kuma natsuwar da sahabbai suke yi a gaban manzon Allah. Menene abin da zamu fahimta a nan shine shi natsuwar da ya ji a gurin, to sai ya ɗauko natsuwar da sahabbai suke yi a gaban manzon Allah sai ya haɗa su. Wannan yana nuna abin da yake so ya kai ma ƙololuwa shine ka gane ƙololuwan natsuwar da ya yi a gaban Sheikh Ibrahim Saleh. Duka fa natija kenan. Abinda ba wajhul istidlal din, wai yana so ne ka gane ƙololuwan natsuwar da ya yi a gaban Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Kuma shi muka ɗauko tashbihi. Shi tashbihi da annabi yake cewa ulama ummati, ko yace ka anbiya ibani Isra'ila, yace malaman zamani na al'ummata kamar annabawa ne na banu Isra'ila. Sai a ce a to shi kenan yanzu malamanmu daidai suke da malaman banu Isra'ila? Ba haka ake nufi ba, ba haka manzon Allah yake nufi ba. Tunda ya kawo kafin tashbihi, to dole kafin tashbihi din akwai abin da ake ce mishi wajhut tashbih. Shi ai ulama ummati ka anbiya ibani Isra'ila, aifin nashril islami ake magana, gurin yada musulunci. Su ma yanda annabawa banu Isra'ila suke kokari, to malaman al'ummata su ma sukan samu wa'innan dan kwatankwacin irin wannan kokarin. Tunda ai su a al'ulama warasa suna da wirasa, ko wirasa ce ta annabta. Sa'annan zan yi tsokaci bayan wannan kan maganar Sharif Ibrahim Saleh. In muka ji kan maganar Sani Rijiyar Lemu, in muka ji maganar da Sani Rijiyar Lemu ya faɗa akan Ibn Taymiyyah, to maganar ma ta fi muni akan wannan maganar da professor nan yayi akan Sharif Ibrahim Saleh. Shi cewa yayi Ibn Taymiyyah yana da wata haiba, yana da wata kwarjini wanda idan ka zauna a gaban shi zaka ji
ko bai maka faɗa ba za ka sha faɗa yake maka, za ka ringa zargin kanka kamar ya maka wani abu. Sai Sani Rijiyar Lemu yake cewa ai annabi ma yana da irin wannan haibar. Subhanallah. mutanen ne da suna kallon ka ba a yi sa'a ba sai jikin ka kama rawa, duk ka kama ka rikici, ba su ce komai ba amma ji suke gani kake kamar wani fada suke maka ko da saboda kwarjini. Annabi sallallahu alaihi Sheikh Sani Rijiyar Lemu bai san ilimin balaga ba ko kuma bai san ilimin tashbihi ba. Saboda menene shi ilimin tashbihi anan da ya ce manzon Allah ma yana da irin abin da Ibn Taymiyyah yake da shi, ya kaskata manzon Allah. Dole ka'idar tashbihi ya kasance mushabbahun bihi din aqwa min mushabbah. Abin da nake nufi mushabbahun bihi, duk ɗalibin ilimi ko jiya ka fara zuwa makarantar sanawi kai ka gama mutawassida kila za ka san wannan karatun. Shi mushabbahun bihi sai ya zama aqwa wa a'dalu wa afdalu min mushabbahin. Mushabbahun bihi aqwa wa afdal min mushabbah. Yanzu kamar yaya, kamar a misali kamar mota ce da jirgi. In ka ɗauko jirgi da gudun mota ba za ka iya haɗawa ba, sai ka ce a misali motar can kamar jirgi take gurin gudu. To alhamdulillah wannan tashbihin naka yayi. In ka fitar da mota, ka fitar da jirgi, ka fitar da kama, sai ka fitar da wajhul tashbih ko wajhul mushabba, shine gurin gudu. Amma da sai ka ce ai jirgin can kamar mota yake gurin gudu, to nan ka saba wa ka'idar tashbihi, saboda ka kaskantar da jirgi ka ce kamar mota yake. Duk wanda ya ji zai ce to ai jirgin ma bai da gudu. To abin da fa Sheikh Sani Rijiyar Lemu yayi a nan kenan, na farko Sani Rijiyar Lemu ya koma gaskiya ya fara ya ƙara dandakar ilimin balaga, sa'annan ya koma ya san ma me ake nufi da tashbihi. Ka ce wannan haibar da Ibn Taymiyyah yake da ita ai manzon Allah ma yana da irinta. Kenan me za mu ɗauka? Shi manzon Allah shi ya ɗan faro kenan, shi ya ɗan fara daga irin abin da Ibn Taymiyyah yake da shi, ba Ibn Taymiyyah bane ya ɗan faro. In kuma galat ne na harshe to ya kamata ya fito ya janye ya ce yayi kuskure, ba haka yake nufi ba. Dole sai yayi wannan abun guda uku. Na farko ko dai ya yadda bai san ilimin tashbihi ba, bai san balaga ba. Na biyu ko kuma ya yadda sul adabi yake wa manzon Allah, ya fi ɗaukan Ibn Taymiyyah da girma ma akan manzon Allah, ko kuma ya fito ya ce yayi galati ne, yayi kuskure, mutane a yafe masa akan abin da yi, saboda shi yana ganin shi wani allama ne ko wani yana ganin shi wani babban malami ne shi Sheikh Sani Rijiyar Lemu. Amma wannan magana da yi wallahi yana faɗa sai na ji ashe miskini ne ma a bangaren a ilimance, a wannan bangaren ilimin balaga, saboda ai ya fito da wallan shi a fili ne. Ya je ya zauna ya hau bishiya ba wando sai ya hau sama, bai san akwai mutum a ƙasa da shi ba, ya wajar jallabiyar shi ba wando, to bai san ana kallon shi ba. Ya kamata ya koma ya yi taraju'in wannan maganin da ya fito ya ce ya canza, ko kuma a'a ya nuno wa mutane shi fa bai gane ilimin balaga bane gaba daya. To ya kamata mutane su gane wannan maganar da profeso ya yi na cewa ya je gaban gaban Sheikh Sharu Ibrahim Sale, ya ji kamar natsuwar da ya ji, sai ya ji kusan irin wancan natsuwar da sahabbai suke yi ne. Yana kan daidai, tunda shi ba wai fa ya kamanta Sharu Ibrahim Sale da manzon Allah bane. A'a, in ma za a yi kamanceceniya ne sai dai a ce kamar natsuwar da ya ji da kamar natsuwar da sahabbai suke ji. To ya kamata a gyara wannan profeso, yana kan daidai, yana kan daidai, a yayi daidai a ilimin balaga. Sa'annan tsokaci akan su mutanenmu 'yan masu da'awar sunna, su fa in dai abu aka kawo ba malamin su aka yaba ba, ba wani nasu aka yaba ba, to su kawai bai zauna akan daidai ba. Kuma duk wanda zai kalubalance mu muna daidai, don Allah ya zo a tattauna akan wannan nuktar,
ya zo a tattauna. Duk wanda ya ce da kira ko koke ya kira dan Allah zo a zazzauna akan wannan nukta a daɗa hallinta in bai gamsu da wannan ba. Maganar da profeso ya yi yana kan daidai 100% 100% yana kan daidai. Aqulu qawli hadha wa astaghfir